baba in yas farin cikin kaunu. Ya Allah ubangiji na kai na saka a shafuka na yanzu da dogona in ta yabo a lamurana. Barhama ya baba in yas farin cikin kaunu. Ya sarki salatakanka ninninka ga annabinka da hagwanin sauka wannan ne tasarrufinka. Barhama ya baba in yas farin cikin kaunu. Du'alai sahabinsa ya Allah ana saka su sun hidima gunsa mai daraja a asiyarsu. Barhama ya baba in yas farin cikin kaunu. Ayyukana sai na sanya ginshiki na mai girma na maulati a dubu kaina. Barhama ya baba in yas farin cikin kaunu. Dan soma da garkuwa na maula ya abasu nawa sai da fito hina Ibrima harazumi na. Barhama ya baba in yas farin cikin kaunu. Ya maula imamu wayo banda sani a baitukanka girman sirranka ya wuce dukkanin iyaka. Barhama ya baba in yas farin cikin kaunu. Mama sa'a ganin idona mama uwa ganin gabana sanadin tashi na maula ya abul hakam ne. Barhama ya baba in yas farin cikin kaunu. Ya mai gidan sanannu na majiyar da baki gano tun haka sai sannu mai nazari ta zo a sannu. Barhama ya baba in yas farin cikin kaunu. Asalam alaika baye gani gaban kaban hawaye kai na kake yaye ai ta daɗi a kai na baye. Barhama ya baba in yas farin cikin kaunu. Ya Allah abin cike na yi rashin da ba anan ba ni ne gumba kuma ba anan kuke ba. Barhama ya baba in yas farin cikin kaunu. Ni dai ai iya sani na banda kamar ka baya gumba. Barhama sarkin ba mu bayi akan ka baba. Barhama ya baba in yas farin cikin kaunu. Daren dadewa kai ka ishe shigo badawa wannan hausar ce yanzu take daren kadawa. Barhama ya baba in yas farin cikin kaunu. Ya baya gumba sannan kai ka zamo farin ciki na hasken ruhi na wane kai ya san nufi na. Barhama ya baba in yas farin cikin kaunu. Ya cancan cikin ciki na ya bada mata gane guna sai dan hausar nan zai gane wani tabona. Barhama ya baba in yas farin cikin kaunu. Ya sanadin dukan na raye ya haske ka zam na boye sai da nufin yaye sannan ai ka gan shi baye. Barhama ya baba in yas farin cikin kaunu. Ka ɗauki juye so a tsaya a yau tagwaye ai da ka zo baye ba mu ba jiran zumaye. Barhama ya baba in yas farin cikin kaunu. Ai suna da siffa gane shi ya zamo akan sifa ne sai nazarin zaune zai sa ai kasan safar ne. Barhama ya baba in yas farin cikin kaunu. Aune shi ya zamo a shataran ne 53 gane 256 ka ɗau hakan ne. Barhama ya baba in yas farin cikin kaunu. Ya kogin da ke hawaye yau rahama ta zan kwarai ne ga mu cikin baye ka san ba mu ba hawaye. Barhama ya baba in yas farin cikin kaunu.
inda za ka gane ga kogin baye ya cika fali yana zumaye barhama ya baba in yas farin cikin kaunu koma ajan kaɗinka nan ka zamo a kasdakanka dukkan muradinka kogi ne ganin gidanka barhama ya baba in yas farin cikin kaunu nan ni na yi shirin tsayawa Ishaq mai harazumawa baitoci nawa baba ran da zan tsayawa barhama ya baba in yas farin cikin kaunu ya Allah anan nufina banda kamar sa shugabana gana a shafa ne Allah ne a can Madina barhama ya baba in yas farin cikin kaunu ya Allah abin tunani ya kaji dan uba gare ni yanzu yana gunka kai shugaban ma'aiki babba barhama ya baba in yas farin cikin kaunu ya Allah dukan masoya nawa abin ana yabawa sarkake ruhinsu yau da fa'i ka kona nafsu barhama ya baba in yas farin cikin kaunu barhama ya baba in yas farin cikin kaunu barhama ya baba